أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته wannan wani takaitaccen bidiyo ne insha Allah tabaraka wa ta'ala sako ne na kai tsaye zuwa ga Musa Yusuf Hasidus Sunna. Abin da yasa zan yi wannan sako, yau ina halin tafiya sai na riski sako ta WhatsApp, an turo min wani bidiyon sa da yayi a sarki zaki na minti 9. Wannan bidiyo da yayi na minti 9 yana kokarin ya gyara wata barna da aka ce min yayi, domin da yayi bidiyon nan ana turo min bidiyon sai na yi kokari na nemi ba'asin me ya jawo yayi wannan bidiyo na minti 9 ko zuwa minti 10. to sai nake samun labari ashe akwai wani kalbun min kilabihi da yayi karatu wai a sarki zaki mai suna Shamwilu ne ko wane ne, aka tura shi je karatu akan karatun da nayi na tajsimi da sauransu. To shi Musa Yusuf Hasidus Sunna sai ya shiga ya kira, da ya kira irin yadda suka saba garaje da tadaffuli na ilimi, sai ya rantsuwa ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi abinda na kawo na ce akwai shi a cikin littafin Ibn Taymiyyah wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi abinda na kawo ƙarya ne. To irin wannan abin takeici, daga baya kuma ya zo ya gani cewan abin akwai shi, sak irin abin da ya faru da Malam Munir. Ya kawo magana, Malam Munir ya ce akwai maganar na a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar. Shi wannan Yusuf din ya rantse, Musa Yusuf din nan ya dinga rantsuwa ya rantse da Allah ya ce babu maganar na a cikin Fathul Bari. Abin takeici kashi, sai gashi an zo an ga magana a cikin Fathul Bari, sai kuma yana neman ya sama wa kansa mafita kamar yadda abin da ya zo yi. Ilimi kogi ne, abin da muke gaya wa salafawa, arabta shay'an ne wa gabat anka ashiyau. In ka san abu ɗaya to dubu sun fuya maka. Amma ka dinga rantsuwa da Allah, mutum ya je ya yi bincike ya ce akwai, kai kuma ka zo ka yi rantsuwa da Allah ka ce babu. To irin waɗannan abubuwa muna ba da shawara. Na farko zan maka nasiha, nasihatu muhibbin, nasiha ta masoyi kai Musa Yusuf Hasidus Sunna. Wallahi wannan garajen da kake yi da tadaffuli, ka koma makaranta yafi maka alkhairi, ka koma makaranta yafi maka alkhairi. Ba malami bane kai, abin da kake yi ban sani ba, zan kira shi jahalun ne au tajahulun, amma na bi ganin yafi kama da jahilci, ba tajahul bane, ba da gangan kake irin wannan abun ba. Domin ɗalibin ilimi ba sai dinga yin irin abin da kake yi ba, ba sai dinga yin irin abin da kake ba. Kuma magana kamar yadda nake gaya wa yan uwa, wasu sukan ce wai in muna magana muna nuna girman kai, muna jin feeling proud mun fi su da sauransu da kaza. Ba wai muna jin mun fi su bane, haƙiƙa ce, magana ce ta gaskiya, dole a faɗa. Mustawan waɗannan yara su Musa Yusuf Hasidus Sunna da mustawan mu tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhra ba ɗaya bane ya jama'ar annabi, ba ɗaya bane. Izala in maganan nan tai muku zafi ku ya hakuri, amma gaskiya ne. Mustawan mu da mustawan irin su Musa Yusufu, mustawan mu ba ɗaya bane alal itlaq. In ba haka ba irin waɗannan akhlaq galat haka da yake fadawa na kusakurai a cikin ilimi, da yin azui, da karanta abu ba daidai ba, da bata karatu, da rashin fahimta, irin waɗannan abubuwa abin yayi yawa. To gaskiya abin da yasa za ku ga muna yin irin wannan dan mu gaya musu ne, in sun ja haushi ta yi musu ciwo su koma makaranta. Wataƙila sun koma makaranta Allah zai ba su hankalin da za su riski abin da mu muka riska. Amma irin wannan abubuwa ina ma nasiha, magana ta Allah, duk da dai ni ban fiye so ko da nake cewa zan yi muƙabala da kai, wallahi ba sa magana na bane kai. Wannan shine gaskiyar magana, ba sa magana na bane kai, bisa larura da maneji, tunda su jahilai, waɗannan jahilan naka yudandinura wara'a aqwalik, suna ganin kaman kai ka kai. Sai nace to bari a fara da na gaba ake auna zurfin ruwa, kai din a samu ayi magana akan ka, domin yin magana akan ka kai ka daukaka. Kai ka daukaka, wannan ba wai kai ka mi a magana akan ka ba, ko mi magana da kai alal itlaq, mustawan mu da kai ba ɗaya bane. To amma ala ayi halin wasu sukan ci ana faɗan wannan dan girman kai, la fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Allah ya maka wata ni'ima dole ka bayyana ta. To wannan ni'ima ne Allah ya yi mana, kuma su kaman yanda ni zan iya rantsuwa da Allah, shi Musa Yusuf har cikin zuciyarsa yana sawa a ransa ya san mu ba sa'anninsa bane,
mun fi karfin sa alal itlaq, to ballantana kuma kilabuhu waɗanda suke yambahuna wara aqwalihi, wannan duka ya riga ya sani mustawan mu ba ɗaya bane. To amma ala ayi halin yan uwa yayi magana, na kawo magana a cikin karatun da ne a fejin sarki zaki. Ibn Taymiyyah ya nuna Allah a cikin littafinsa, Allah yana motsi, yana taharruk, ya motsa daga nan zuwa nan, kuma wannan ita ce aqidar Ibn Taymiyyah. Wallahi tallahi aqidar Ibn Taymiyyah ce cewa me Allah jiki ne, Allah kuma yana motsi, ya taharrak, domin bambancin wanda baya bambanci kamar yadda suka faɗa, bambancin rayayye da matacce shine motsi. Ibn Taymiyyah wannan ita ce aqidarsa. To da na kawo shi maimakon ya je yayi bincike irin yadda muka yi garaje da tadakkuli, sai yazo ya ce wannan abun ƙarya ne, wallahi babu, wallahi ƙarya muke yi, wallahi. To ni yanzu zan tabbatar maka da gaske ne wannan aqidar ku ce, da gaske ne. Amma kafin nan, dan wasu idan sun ji sun ce an ce mai jahili, za ku ga yadda yake ta'azuyin abubuwa, khalt bai san rijalu ba, ya dauki wannan ya dauke zata shine wannan, kamar yadda yanzu abubuwa za su tabbata. Na farko dai ina so, abin da yasa nake ce mai jahili, za ku ga mun takurawa da salafawa batun cewa ba su iya larabci ba, suna bukatar su gyara arabiya, saboda kamar yadda muka faɗa alƙur'ani yare ne na larabci, haka aka saukar wa manzo Allah da yaren larabci. Labudda idan kana son ka fahimci alƙur'ani sai ka iya larabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabi ne, in kana son ka fahimci maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka iya larabci. Mafi aksarin sahabbai larabawa ne, wanda ba larabawan cikinsu ba kuma suna jin larabci, sun rayu a cikin larabawa. Dole in za ka fahimci maganan sahabbai da maganan malaman da suka zo bayan sahabbai, ya zama da kana jin larabci, dole za ka fahimci addini. Misali akan haka, al-Imamul Bukhari ba balarabe bane, amma al-Imamul Bukhari da yana son yi wa addini hidima, shin da zai rubuta littafinsa da yaren garinsu na can kasar Rasha ya rubuta, da yaren larabci ya rubuta. Don haka duk wanda yake so ya magana akan addini, ya fahimci addini, dole ya koyi larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, mun saukar da alqur'ani balarabi. Mun sha maimaita musu maganan Ibn Taymiyyah da ta zo a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Ibn Taymiyyah yayi bayani, ya nuna cewa wajibi ne ga ɗalibin da yake son ya fahimci sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya fahimci alqur'ani, dole ya karanta larabci. Yace ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, ya zama wajibi. A wajen Ibn Taymiyyah ka karanta larabci dan ka fahimci alqur'ani da sunna wajibi ne. To ban ga dalilin da mutanen da za su zo ba su taɓa yin komai nasu ɓatawa suke, kamar shi wannan Musa Yusuf ɗin nan, komai ɓatawa yake, in ya jawo ya ɓata, sannan kuma ya ce zai yi magana akan addini. Ya kamata mu ji tsoron Allah, idan likita ba zai yi magana akan komai, yanzu misali ni ba zan je in ce zan yi magana akan likitanci ba fanni na bane, ba zan yi magana akan bangaren engineering ba fanni na bane, ba zan yi magana a chemistry ba fanni na bane. Kowane fanni a barwa ahlul fanni su yi magana akai. To babu ta yanda za a yi kuma addini ya zamanto shine koma baya, kullu man habba wa dabba, kawai kowane kare da doki ya taso kawai sai ya ce ya cika gemu ya zama malami zai yi addini. Gemu ba shine malinta ba, dan galawando ba shine malinta ba. Yan uwa a fahimci wannan dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi. Da haka Malam Yusuf Hasidus Sunna, ina maka nasiha, dan Allah dan Annabi ka koma makaranta. Dan Allah dan Annabi ka koma makaranta. Kana ba wa tafiyar salafiya kunya, ko da yake kun ce ba kwa san a ce muku dan Allah dan Annabi, to dan Allah dan Allah ka koma makaranta. Wallahi kana ba wa salafawa da izala da wahabiyawa kunya. Kuma mutane idan sun ɗauki jahilcin kan nan, ba za su ajiye jahilcin akan abin da kai kadai ba, dole za a ajiye akan sauran ne. To kaga wannan me amfanin haka? Ka koma makaranta mana, in kai karatu sai ka zo ga kujeran malinta. Wannan abu ne mai sauki, kofa tana bude. Kuma malaman nan suna nan ana koyar wannan, kace ka koya yafi maka alkhairi da irin wannan galat din. Daga cikin kusakuransa yan uwa, mu abin da muke faɗa su sani, ba ma cewa mu ba ma kuskure, mu muna kuskure, bakinmu yakan zarce, mukan yi kuskure, mu bata wasali mai komai muna yi. Amma interview wani irin kuskure, akwai kuskuren da baki zalla na harce yana iya jawowa kai ka san na san abin, amma harce saboda tuntuban harce na yi shi a Hausa. To shi wai Musa Yusuf kuskurensa irin wannan ne? Wallahi kuskurensa ba irin wannan bane, kuskure ne na jahilci, madarar jahilci. Amma inda kuskure ne na irin kawai cewan kamar yadda muke yi, muna zalla muna wannan labas, wannan babu komai, za a
za mu yi tajawuzi mu kawar da kai, amma kuskure na jahilci irin wannan bayan da za a kawar da kai. Misali daga cikin kusakuransa wanda za ku gane ba na jahilci ba ne, tun da nake sauraron sa na saurare shi ya kai so 5 ko so 10, na saurare shi ya kai so 5 ko so 10, ban taba jin ya ja bismillah daidai ba, bai taba karanta bismillah, kullun cewa yake bismillahir rahmanir rahim, kullum wanda ga yara nan koda ba su san ka'ida ba sun san cewa ake bismillahir rahmani arrahimi, amma kullun shi bismillahir rahmanu arrahim kullun haka yake faɗa. Wannan kuskuren sa na ɗaya kenan. Kuskuren sa na biyu za ku ji yana wassalatu wassalamu sai dinga cewa ala rasulullahi, ala rasulu. Irin wannan kuskure to yanzu a ce wannan zalla harce ne, kuma kullun sai ya faɗa a wajen zamansa da yake kiran kansa yana karatu. Sannan idan ka ɗauka cewa ga maganar da yake yi, abin da yake faɗa kullum alhamdulillahi nasirus sunnati, alhamdulillahi amma nasirus sunnati. To irin waɗannan kusakurai suna nan. Yanzu misali a karatunsa na yau da ya tashi ya ɗauko littafin Malam Abubakar Maɗatai zai yi jawabi a kansa da cewa wai zai karanta littafin, har da cewa yana yi wa 'yan uwa albishir zai karanta wannan littafi. Wani littafi? Risalatun raqawul aswabi fir raddi ala sabbil ashabi. Shi kuma yana zuwa gurin sai ya ce firraddi ala sabbil ashabi, gafa littafin a hannunsa ya al'ummar annabi yana kallo, amma wai firraddi ala sabbil ashabi. Inda yana jin larabci zai gane ma'anar ma bata zauna ba, bata yi ɗaya ba, amma yana zuwa kawai sai ce firraddi ala sabbil ashabi maimakon ala sabbil ashabi, maimakon raddi akan me zagin sahabbai sai zamanto raddi akan zagin sahabban. Zagin sahabbai za ka yi raddi ko raddi akan wanda yake zagin sahabbai? Interview. Kun ga irin wannan? Sannan da ya zo wajen wannan maganar littafin Ibn Taymiyyah nan da yake kokarin yayi sharhi akan sa, daru ta'aridil aqli wan naqli, bai taba jan littafin daidai ba. In ya tashi sai ce daru ta'arudu, ya faɗa ya kai so 3 ko so 4, duka haka yake faɗa yake batawa. Sannan ga sunan mutumin da yake son yayi magana a kansa, wanda Ibn Taymiyyah ya hakaito shi a Sayyid Darimi yayi magana akan wannan mutumin. Littafin Naqdu Bishr al-Marisi, Bishr ne ba amma yana naqdu basharu maimakon Bishr, naqdu Bishri shi kuma yana naqdu basharu. Ya jama'a, ya habibi ya jama'ar Allah, mu ji tsoron Allah mana. Rahimallahu mura'an arafa qadra nafsihi, Allah ya ji kan mutum da ya san kimar kansa ya bar kansa. Amma irin waɗannan abubuwa muna nasiha, wallahi a gyara wannan abubuwan kuskure ne, a gyara inda ana son a tafi a yi tafiya ta Allah, a gyara. Amma mutum faqidu shay la yudi, kawai ka rasa baka da komai kuma ka zo ka ce zaka bada abu. Da haka muna, dan haka da ya tashi farkon karatunsa sai ya fara ko farkon waɗannan surutai na minti 9 sai ya ce su idan mun zo muna da sabani da su wai abu uku, wani tahafutin abu na rashin hankali da ya kawo. Wai abu uku, na farko wai in mun samu sabani da su ba, idan kaga wai in an saba da su bai wuce ɗayan abu uku. Abu na farko shine ko mutum ya yi musu ƙarya, wato ma'ana abin da muka faɗa ƙarya muke musu, amma ya tabbatar ya je ya duba ya ga ba ƙarya bane, ko kuma abin ya tabbata amma sai mu juyar da ma'anansa, ma'ana mu canza mai wani ma'ana na son zuciya. Irin wannan abu fi sabilillah, larabcin nan gashi baki ne an ja an fassara, me ya canza wanda aka yi muku? Aka canza me? Abu ne aqidar ku ce aka faɗa, ko kuma maganar da yake cewa ko kuma abin bai inganta ba a wajensu, amma sai mu ɗauka mu danganta musu, kamar yana nufin cewa wannan cewa Allah yana motsi, Allah a mazaunin jiki Allah yana motsi bai inganta a wajensu ba, sai yake kokarin a nuna musu. To ya kamata irin waɗannan abubuwa, duk wannan shirme ne, afkar ne da ya kawo, wanda shi a tunaninsa da ya san me yake da ba zai dinga faɗan waɗannan abubuwa ba. To abu da yake na farko wanda nake son in mishi ya sani, babu shakka wannan magana ga ta kamar yadda zan ƙara karantawa ga littafi na Sheikh Malam Abubakar Maɗatai, na ɗauko shi gashi zan ƙara karanta. Idan an duba shafi na 70, shi da ya tashi da ya je ya duba ya ga magana akwai, ya rantse babu, sai ya je ya duba sai ya gani, sai ya ce to ai da muka zo cewa muka yi Ibn Taymiyyah ne ya ce ba mu ce Ibn Taymiyyah ya ciro daga wani guri ba. Wannan wani irin rashin hankali ne. Ba damuwan mu Ibn Taymiyyah ya ciro daga wani guri ba, shin Ibn Taymiyyah ya kawo maganan a littafinsa? Ya kawo. Da ya kawo ya kushe maganan ne ko ya yadda da maganan? Ya yadda da maganan. Kuma sannan a littafin Malam Abubakar Maɗatai din ya faɗi cewa ba maganan Ibn Taymiyyah bane, Ibn Taymiyyah cirowa yayi, ya faɗa.
Malam Bakar Madatai ya faɗa a littafin Ibn Taymiyyah ba maganarsa bane cirowa yayi, an karanta gurin gashi a shafi na 70 gashi yake cewa ya zo a cikin littafin nan Daru Ta'aridul Aqli wan Naqli shafi na 100 wato shafi a juz'i na 2 shafi na 235 yace naqilan wa muqirran gashi naqilan ya ciro, kaga bai ce Ibn Taymiyyah ne ya faɗa ba, naqilan ya ciro wa muqirran amma kuma ya yadda ya tabbatar. Sai Ibn Taymiyyah ya kawo yace li annal hayya yaf'alu ma yasha'u li annal hayya al-qayyum yaf'alu ma yasha'u, sai yace wa yataharraku iza sha'a, in Allah ya ga dama Allah yana motsi, wa yahbitu Allah yana sakkowa, wa yartafi Allah yana tashi. Jama'a ku ji kaman tsuntsuwa dan manzo Allah yana sakkowa, Allah yana tashi, wa yartafi wa yabitu idza sha'a, wa yaqumu Allah yana zama, wa yajlisu Allah yana tashi, wa yajlisu Allah yana zama idza sha'a, li anna amarata ma bainal hayyi, domin alama da take bambance rayayye wal mayyiti, da take bambance rayayye da mamaci, at-taharruk shine motsi, wa kullu hayyin mutaharrik la mahala, duk wani kuma rayayye zaka same shi dole yana motsi, dan haka dole a ce kuma Allah yana motsi, shine ma'anar maganar su. To an kawo wannan maganar gashi mun faɗa naqilan wa muqirran gashi a rubuta a cikin littafin, kai kuma kana cewa sai dai a ce to muhalli shahidin mu kuma sannan a kaida ta basi. Ni idan na tashi zan ɗauko maganar nan tsakani da Allah, ni yanzu da na tashi ai sai na nuna gurin da na ga maganar, ina ne azuyin maganar sai na kawo shi cikin awasim. Shi kuma mai awasim a ina ya ga maganar? A cikin Dar'u Ta'aridul Aqli wan Naqli na Ibn Taymiyyah. To meye kuma shi Ibn Taymiyyah shi kuma shi ya ciro a wajen wannan Usman bin Sa'id ad-Darimi, da ya ciro a gurinsa mu mun ga Usman bin Sa'id ad-Darimi ne da zamu yi azuyin magana mu ce shi ya faɗa. A ina muka ga magana? A gurin Ibn Taymiyyah. Dan haka ka'idan bahasi waye zamu ce mun ga magana a gurinsa? Ibn Taymiyyah. Tunda wancan mutumin bamu gansa ba, shi Ibn Taymiyyah da yace ya gani a gurinsa ta rage mai ya nemo a ina ya ga magana, ta rage mai ya nemo a ina ya ga magana. Amma mu mun ya zuyi namu, ni da na tashi nayi azuyin yanda na gani a cikin awasim na Malam Bakar Madatai, shi ma da ya tashi yayi azuyin yanda ya gani littafin Ibn Taymiyyah. Dan haka shi Ibn Taymiyyah ne kake bin bashin ya gaya maka maganan nan na Sa'id ad-Darimi ne ba mu ba. Wannan wani irin rashin hankali ne da Allah da kwaba. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan muhallin niza, wai shin duk maganar da ake Ibn Taymiyyah ya yadda da maganar nan ne ko bai yadda da ita ba? Allah yana motsi, yana tashi, yana kaza, wannan tajisimin da kake gudu din to Ibn Taymiyyah ya yadda da ita. Saboda ai naqilan wa muqirran, dalili shine da ya kawo maganar ai bai kawo abin da ya kore ba, ya kawo ne yana kafa hujja da ita, bai kawo abin da ya kora maganan ba. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, in kana son ka tabbatar da Ibn Taymiyyah ya yadda da wannan mutumin, ya yadda da abin da ya faɗa, koma cikin littafin ɗayan malamin ku shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, koma cikin littafinsa dan girman Allah ka duba wani littafi ne wannan, ka koma littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya juz'i na 2 shafi na 228. idan ka koma cikin wannan littafin zaka ga maganan da shi abin nan din Ibn al-Qayyim ya kawo a wannan shafi da na faɗa. Yace qaulul imam, kaji al-imam yake kiransa qaulul imami hafizi ahli al-iraqi wa shaykh al-a'immati Uthman bin Sa'id ad-Darimi rahimahullah. Ibn al-Qayyim kaji addu'a yake mai, shi wanda Ibn Taymiyyah ya dauko maganar sa yace Allah yana motsi, to ga Ibn al-Qayyim ya yadda da shi. A gaba Ibn al-Qayyim sai yace sahibi kitabi, shine ma'abocin littafin nan Ar-Radd 'ala al-Jahmiyya, yayi littafi na ɗaya mai suna Ar-Radd 'ala al-Jahmiyya. Littafi na biyu fa An-Naqd 'ala Bishr al-Marisi, littafin da Ibn Taymiyyah ya ciro wannan maganar da a ciki. Ibn al-Qayyim yace littafin sa ne. Sannan yace qala fi kitabihi An-Naqd 'ala Bishr al-Marisi, sai ya kawo maganar shi wannan mutumin da Ibn Taymiyyah ya ciro maganarsa a cikin littafinsa har zuwa kan faɗinsa a shafi na 231 yace wa kitabahu, waɗannan littattafai na wannan malami guda biyu, shi wannan Sa'id ad-Darimi din,
wannan littattafai nashi guda biyu ar-raddu alal jami'a da an-naqdu ala bishr al-marisi yace min ajallil kutubil musannafa suna daga cikin manya-manyan littattafai waɗanda aka wallafa su fi sunnati a cikin sunna wa anfa'iha suna daga cikin manya-manyan littattafai mafi amfani yace wa yanbaghi li kulli dalibi sunnatin ya wajaba kowane dalibin sunna muradul kofa alama kana alaihi sahaba wanda yake da burin ya gane me yasa sabban manzo Allah irin fahimtar sabban manzo Allah wattabi'una da fahimta irin na tabi'ai wal a'imma da fahimta na maluma an ya qara'a kitabaihi ya karanta wannan littattafai na wannan malami guda biyu ar-raddu alal jami'a da an-naqdu ala bishr al-marisi wanda fa ibnu taymiya ya dauko magana a ciki yace to ka ji nan dan ka tabbatar ibnu taymiya ya yarda da wannan abun sai yace wa kana shaykhul islam ibnu taymiya shaykhul islam ibnu taymiya rahimahullah in ji shi da fada yusi bi hadainil kitabaini kullun yana yin wasiya wa dalibansa da wannan littattafai guda biyu ar-raddu alal jahmiya da kuma an-naqdu ala bishr al-marisi wanda ibnu taymiyan ya ciro magana daga ciki gashi dan karkace ma ibnu taymiya ya dauko bai yadda da maganan ba a'a gashi ibnu al-qayyim yace ibnu taymiya yana yi wa dalibansa bayani yana musu umarni kullun yana musu wasiya da su dinga rike wannan littattafai guda biyu ashaddal wasiya matakar wasiya yake musu wa yu'azzimuhuma jiddan ibnu taymiya yana girmama wannan littattafai guda biyu wa fihi ma min taqririt tauhidi wa ma fihi ma min taqririt tauhidi da abin da yake cikin su na tabbatar da tauhidi wal asma da sunayen Allah wa sifat da sifofin Allah bil aqli wan naqli ta hanyar hankali da ta hanyar ciro nasi ma laysa fi gairihi ma wadanda wannan abin ba za a samu a cikin wasu su ba ibn al-qayyim ne ya kawo ibn taymiya yana yi wa dalibai wasiya da su karanta littafin sannan shi ibn taymiya kuma ya ciro magana daga littafin to ka isa ka zo ka ce kuma bai yadda da littafin bane ya kawo dan yayi raddi ne ya kawo yana tabbatarwa ne da haka ko ku ki kuso wannan aqidar ku ce aqidar mai da Allah jiki ne ko ku ki kuso wannan shine magana sannan idan ka duba dan ka tabbatar wannan littafin ne wanda ibn al-qayyim ya faɗa na wannan an-naqdu ala bishr al-marisi din idan ka koma cikin daru tare da al-aqli wan naqli din juz'i na 2 shafi na 49 zaka ga ibn taymiya ya ce wa qala usman bin sa'id ad-darimi fi kitabihi al-ma'ruf bi naqd uthman ibn sa'id ala bishr al-marisi al-jami al-anid fi mabtara ala allah fi at-tauhid sunan littafin kenan sai ibn taymiya da ya karanta sunan littafin a shafuka na gaba sai ya kaito maganar da malam bakar madatai ya kawo nan to ya za ku dinga raina wa mutane hankali ga abu a zahiri ka zo kana cewa ai ba maganar ibnu taymi ko ba maganar sa bane dai ya yarda tunda ya yarda shikenan ballantana mu a wajen mu maganar sa ne tunda ba mu ganta a can ba gurin ibnu taymiya muka gani kuma naqali wani iri in mutun ya nakalto abu sai ka tambaya shin ya ciro wannan abun naqilan wa muqirran ne ko kuma naqilan ne wa mukhalifan naqilan wa muqirran ya ciro ya yadda da abu kuma ka zo kana tahuka kana abu an je ka gama rantsarantsanka ka duba ka ce babu an zo an duba babu wannan babun kunya an zo an duba akwai wannan abun kunya ne a wajen ku tafi ku je ku yi karatu da Allah ku je ku yi karatu wannan abu na ɗaya kenan bayan haka da ka ci gaba sai ka ɗauka wani khalt wanda wannan abun kunya ne babba sosai gashi shi da ka tashi a zatanka cewa kake sai ka ɗauko littafin sunanud darimi sai kana haka misali sunanud darimi shine sahibu sunan gashi malamin hadisi ne kayya Allahumma salli ala sayyidina rasulillah ka koma kai karatu to ba wannan darimi wanda ka ɗauko littafin sa kake nunawa ba shine wanda ibnu taymiya ya ciro maganan sa ba daban-daban ne darimi ne guda biyu duka daban-daban ne ya kamata ka gane wannan ba wanda kake nufin bane wannan wanda kake nufin wanda muke ibnu taymiya ya ciro maganar sa mujassimin malami ne shi kuma wannan sahibu sunan munazzihi ne da aka dan ka fahimci bambanci shi wanda ka dauko littafin sa ka nuna mai sahibu sunan al-musnad darimi sunan shi Abu Muhammad Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi at-Tamimi as-Samarqandi wanda an haife shi miladiya ta 797 ya rasu miladiya ta 869 ka ji wannan sannan kuma Allah ya matsi bakinka sai ka faɗi shekarun ayuwansa hijiriya shekara ta 100
281 aka haife shi, ya rasu a shekara ta 255, kai da bakinka ka faɗa. To wannan shine Darimi sahibu sunan wanda ka kawo ka ɗauko littafinsa, to ba shi bane wanda yake cikin Daru Ta'arudul Aqli din, ka koma kai karatu, wani mutum ne daban. Shi wancan sunansa Usman bin Sa'id bin Khalid bin Sa'id Tamimi ad-Darimi as-Sijistani, kaji sunansa, mujassimi ne wanda ana mai kinaya da Abi Sa'idin. Shi kuma an haife shi ne a shekara ta 200 hijiriya, shekara ta 815 miladiya. To shine wanda Ibn Taymiyyah ya kawo maganansa, ba wancan Darimin da kake nufi ba. Darimin guda biyu ne. Dan Allah mala a koma makaranta dan girman Allah, a koma makaranta. Irin wannan tadaffuli da shiga gonan ilimi, wallahi tallahi zaka yi ta jin kunya. A koma makaranta muna ba da wannan shawara. Da haka wannan Darimin daban, wannan Darimin yanda ka tafi kwada ne irin naka na jahilci, baka gane yanda aka sa gaba ba, kwada ne. Da haka kuma zaka samu shi wannan Darimi din, tsakanin al-Imam Darimi sahibu sunan da wannan Darimi na Ibn Taymiyyah mujassimi, tsakanin su shekara 19 ne. Saboda wannan an haife shi a shekara ta 181, wannan an haife shi a shekara ta 200 daidai, kaga shekara 19 bayan an haifi ad-Darimi sahibu sunan da shekara 19, sannan aka haifi wannan Darimin da Ibn Taymiyyah yake magana a kansa. Da haka da Allah muna ba da shawara malam ya je yi karatu. Ku sani mu duk waɗannan abubuwan da muke faɗa akan ku, muna faɗan abin da muka ga ya bayyana mana ne, kuma ba mu yi dan mu ci mutuncin kowa ba, kuma abin da muke faɗa akan ku da gaske ne. Lallai ku je ku yi karatu da sauranku a yanayin fahimtar al'amara. Da gaske ne mun san kuskure yana kan kowa, amma kuma jahilci baya kan kowa, sai kan wanda yake je yi karatu. In ka yi karatu shikenan, in baka yi karatu ba kuma jahilci yana kanka. Wannan shine takaitaccen jawabin mu, sako zuwa ga shi wannan Musa Yusufu kan bidiyon da ya na minti 9. Muna roƙon Allah ya gaddatar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya yi mana arzikin gane gaskiya mu bita, ya yi mana arzikin gane bata mu guje ta, albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.